ne Allah ba zan aure ba sai na samu wani da ta ƙoyarsa wanda zan samu ya rushe gidanmu da sai na katon mota ya gina mu amma ina so in kawo kawai na mun ji yawo gida ko fantin arziki babu sai ka rinka mana magana aure kalli fa gidan da yake ciki Allah ya kiyaye aure a ɗan wannan gidan. Yaya kin ga gida iya gida sannan kuma tun daga kan naira ɗaya zuwa naira miliyan ɗaya na tsaya ne da mota ko cikin da kike so a cikin garin nan zaki huta. Ki kuma wulakan tashi fili ki fita daga cikin ido da ki fa ba sa'ata ba ce abinda na ga dama shi zan yi a nan gidan. Ki amma kwan ke ni ba ka bare boko in mun ce ga abin da muke so kike ke ba ta so to auren Anas ba fashi kwakin to ko kin sai an yi ni fa digiri da gama shi kuma diploma gare shi kin ganna fa kuma kin ga Anas kuma da ya za a yi rike ni man shafa ma ba zai iya tsaye ba bare sutura kuma a ce aure shi gaskiya ni ba zan aure shi ba. Wai wannan kai dai kamata mu tambaya waye kai wannan ƴar uwata ce kuma a halin da ake ciki ko amun bai waye kai mata ta ce ni zaka duba ka ce wane ne ni amma kai bako ne a cikin garin nan wallahi ba za ka yi mana wannan anan ba to bari na ga ya mu zo cuce kai ya mu zo cuce ba za ka je ba siyama ku sai ka go ne wannan ya mu ko biyar sai ba ga dubu biyar dubu ku sai ka bi ma kauna Girma! za mu kwata shi sai ma kuwa an ji ba yayi dai ko ba shoki ba ana cikin tsakiyar biki kika kama hanya kika fice aka neme ki sama da kasa aka rasa an watsa daga biki yanzu kika da ina kika ai so take ta kashe ni mu kuwa a zalima so take ta kashe ni yayin nan ko kashe ni zaki ba zan aure shi ba ai ba dole ne sai na aure shi ba ne kike ga wannan magana siyama wallahi da na san haka zan haifi yana tun da cikin ta zan bara da ita Kidnapper!